Masaranmu barkanmu da yiwuwar haka. Idan dai ba za mu manta ba, a sati biyu da suka gabata ne aka samu hayaniya ko kuma aka samu cece-kuce tsakanin kamfanin Twitter da gwamnatin Najeriya, wanda har ya kai da ministan yada labarai da ministan sadarwa na Najeriya suka rufe kamfanin Twitter sakamakon Twitter ta ɗau wani mataki wanda bai yi ma 'yan Najeriya daɗi ba ko kuma bai yi ma shugabannin Najeriya daɗi ba na rufe Twitter account ɗin Janar Muhammadu Buhari. Abin da ya bujiro kuma a yau shine gwamnatin Najeriya ta ɗaura alhakin mutanen da aka kashe yayin zanga-zangar ENDSARS kan shugaban kamfanin Twitter, Jack Dorsey. Ministan watsa labarai na Najeriya, Lai Muhammad ya ce, Mr. Dorsey da kamfaninsa na sada zumunta su ne suka haddasa wannan al'amari ko kuma suka tunzura al'umma game da wannan zanga-zanga ta faru wanda ta laƙume rayukan wasu al'umma da kuma dukiyoyinsu a watanni da suka gabata. Kana sauraron wannan labarai ne daga Hausa Global TV wato Hausa GTV. Sannan kuma ya ƙara da cewar dubban 'yan Najeriya sun fita kan tituna a watan Oktoba da ya gabata a zanga-zangar ENDSARS. Ministan yaɗa labarai Lai Muhammad ya ƙara da cewa Mr. Dorsey ya ƙaddamar da gidauniyar haɗa kuɗi don gudanar da zanga-zanga. Yana neman mutane su ba da gudunmawa ta hanyar ba da kuɗin intanet wato Bitcoin. Twitter ya ƙara ruruta wutar rikici ta hanyar samar da hoton alama da ke ɗauke da tambarin ENDSARS, in ji shi. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya ya rawaito ministan yana cewa idan ka nemi mutane su ba da gudunmawar kuɗi ta hanyar Bitcoin don masu zanga-zangar ENDSARS, to lallai za ka ɗauki alhakin duk abin da sakamakon zanga-zangar ya haifar. Mun manta cewar ENDSARS ta haifar da asarar rayuka ciki har da 'yan sanda 37, sojoji 6, fararen hula su 57, yayin da aka lalata dukiya da biliyoyin nerori. Muna fatan za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu.